ku san kama mana subscribe su buɗe ƙararrawar sanarwa. Hajiya Zainab. Malam da Allah ka san ni. Ban san ki ba. Ya mu baba ne yake son magana da ki. Ni fa bakuwa ce anan. To ka ji wai bakuwa ce. Mutum bakuwa ko kuwa yar gari ni wannan ba za ya dame ni ba. To ya kake so ayi? Wuce ta sha mu zarce ta can garin in ba zai wuce gane ba. To kai ka tsaya kai auren ka anan mana. Wa za ya auri mata a nan wanka sai an yi sati guda. Ki tafi da shi mana a daura muku auren. Ni garin masan ne zane. Maimaita in ƙara ji yar uwa kamar ban fahimci zancen ki ba. Ce ma garin masan ne zane. Ba kai ki lafiya yar gari ne kan ba za ni san bisa ba. Ko muke jira ka sauko mu tafi dauran auren. Yan matan mu ma na nan sun isa a nan za na samu daidai da ni. Kai fa kace na nan ba sa wanka. A'a ni din ina so in je. To me yasa ba za ka je ba? Babanmu ne ba zai banna ba. Kun ga ku kamo shi. Kin ga ki je ki faɗa mai gaskiya. Kai da wasa nake ni ƴar Bauchi ce ziyara na zo ni nan don ka ji. Ƙarya kike yi mun ja'ira ba za da yake kai na san bisa ba.